Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muke samun labarin Allah ya wa Umar Bankaura wanda aka fi sani da Yakubu Kafu gwamna rasuwa. A yammacin yau muke samun labarin rasuwar jarumi Umar Bankaura wanda aka fi sani da Yakubu Kafu gwamna shirin kwana 90. Wanda a satin da ya gabata ma mun kawo muku hirarsa da mujallar fim kan rashin lafiyar tasa. Wakilin ya rawaito cewa da kire gane dan wasan saboda yadda rashin lafiyar ta ci karfinsa ya zama kamar ba shi ba. Da hukunci a garinsa na jinya, Bankaura ya faɗa wa mujallar fim cewa ka zo lokacin da ban samu damar da zan iya doguwar magana da kai ba saboda yadda nake a yanzu, amma na gode da zuwanka wajena. Duk da haka ya ɗan yi bayani cewa na samu lokaci mai tsawo bani da lafiya domin tun a watan ƙaramar sallah ne nake cikin rashin lafiyar. Kuma dai ka ga yadda ka same ni, kuma ina fatan ku ci gaba da yi min addu'a. Allah shi ya san yadda zai yi da bayinsa. Hakika duk wanda ya san Bankaura idan ya ganshi sai ya tausaya masa domin yana cikin yanayi na buƙatar taimako. Allah ya bashi lafiya ya sa cutar ta zama kafara a gare shi. Amin. Allahu akbar, ashe cutar da ba ta tashi ba ce, inda Allah ya karɓi ransa a daren yau. Yanzu haka abokan sana'a suna ta wallafa hotunansa gami da roƙa masa rahama Ubangiji. Inda Abba Ilmi Safa ya wallafa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya babanmu Alhaji Umar Numfashi wanda aka sani da Kafu gwamna rasuwa. Za a yi jana'izar sa gobe a unguwar su dauke hotoro da karfe 9 na safe. Muna addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa kurakuransa, ya sa aljanna makomarsa. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kiwo da imani. Amin. Fauziya Dis Liman ku ta wallafa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta maka dadi Bankaura Kafu gwamna. Inda Baba Sadiq shi ko ya wallafa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya wa Yakubu Kafu gwamna rasuwa na cikin shirin kwana 90. Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Sidirehan Beauty Company babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Sidirehan Beauty Company babu kamar shi. Magungunan mata mu je don mu gyara jikinmu. Waina mata yanzu lokaci ne a gare mu. Sidirehan Beauty. Sidirehan sun shirya don su share kukanmu. Aba Salma. Fishin me kike yi haka? Bai kamata a ce kina fushi akan wannan matsala. Ki hakuri tunda Allah ya hada mu a matsayin ma'aurata. Hakuri? Ni zaka kalla ka ce na yi hakuri? Hakuri fa kake cewa na yi. Ya za a yi a ce kana da cuta ina da cuta ka ce min in yi hakuri in ci gaba da zama da kai a wannan halin? Ba zai yiwu ba. Yanzu Salma yake so ne. Amma dai kin san ba wani bawa da ya sai dora kansa cuta ko? Kuma sanin kanki ne ba inda bamu je ba domin neman maganin. Ta ba san. Ba inda bamu je ba. To ai sai ka yi sauwake min ka je ka nemo wata sai ku ci gaba da zama tare a haka. Amma gaskiya ni kan ba zan iya zama da kai kana da cuta ba wallahi ni ma ina da cuta. Sunun zuwa. Lafiya? Me ke faruwa na ganku a haka? Ita ce dai wannan matsalar da kika sani. Abin da yake kawo ni kenan. Na zo ne domin na sanar da ke cewa an samu mafita akan abin da ke damun kike da mijinki. Ana sai da maganin sanyi sadidan kuma kowane irin sanyi ne. Ba fa iyanan suka tsaya ba, suna ba da maganin gyaran jiki na mata, amarya ko kuma uwar gida. Kuma duk zubewar maman mace suna iya gyara shi ta hanyar ba da magani ingantattu. Bangare guda ne da su da gyaran gashi da kuma turarurruka da kuma mayuka na gyaran fatar jiki, kai hatta tafin kafa da ita kanta kafar. Idan fa mace ta haɗu da kamfanin Sidirehan Beauty, sabuwa za ta koma ta kowane bangare. Kin san wani abu? Kamfanin Sidirehan suna ruqiyya. Idan kuma suka cire miki aljanun su hada miki da mijin aure. Kai, amma na ji daɗi ƙawata. To yanzu a ina za mu samu wannan kamfani? Kamfanin Sidirehan suna nan a cikin garin Makka, a unguwar Shahara Mansur ko kuma tsallaken Majid bin Hassan. Daidai Madam Garmashi, daidai Majid Bukari. Za a same su a lambar waya kamar haka: 0545-15-0468. Za a iya samun su a kafafen sadarwa na zamani kamar haka, kamar WhatsApp 05
909 814 200. Sannan ana samun su akan YouTube channel. Sadirhan Beauty shine sinadarin mata a yau. Sadirhan Beauty suna da maganin basir da kuma ƙarin ƙiba. Sadirhan Beauty suna ba da maganin ulcer. Sadirhan Beauty su ne ƙarshe. Daga su babu wani sauran gyaran jiki na mata.